ya ware don wannan bannan suna ne. Na ga abun mamaki a geza ta akuya ya ne wannan bannan suna ne kai. Ƙara a koma titi gayu sai ku daga mana bule, a daga mana bule, in ji bakin tuwo limani, wai malam gatan gawa wannan malam gatan kunza, ni bakin tuwo mai waka. Wannan ita ce sabuwar wakar da ta fita wadda aka yi wa fitaccen ɗan bindiga Bello Turji. Bello Turji ya fito ya bayyana cewa yana neman a zo a zauna a sulhu tsakaninsa da shi da mutanen cikin gari. Wanda ta kai cewa wasu daga cikin malamai suna ta tofa albarkacin bakinsu suna bayyana cewa ba wani sulhu tsakanin ɗan ta'adda da kuma civilian, tsakanin ɗan ta'adda da mutum. Kamata ya shi ɗan ta'adda a kashe shi domin daman kashe mutane yake, ba zai yiwu a ce sai da mutum ya gama kashe mutanensa ba kuma sai da ya fuskanci cewa ba sarki sai Allah sannan zai dawo ya ce a zauna a yi sulhu. Wanda ta kai cewa wasu daga cikin malamai sun halarci zuwa gurin Bello Turji domin a zauna a sulhu, daga baya maganganu suka yi ta biyo baya. Wani babban malami a ƙasar ta Najeriya ya je sun zauna da Bello Turji, wanda daga bisani wasu maganganu suke ta biyo baya, wanda malamin daga baya ya fito yake bayyana wa duniya cewa shi fa bai ga laifin Bello Turji ba, saboda su ma a yadda suke faɗa musu yadda ake musu rashin adalci ba daidai ba ne. Don haka sun mai wani misali akan yadda mutanen cikin gari suke kashe mutanensu, su ma su yasa suke ɗebo mutanensu, wani zubin su kashe wani zubin su wasu a raye. Duk da ya kasance wani zubin idan suka ɗauki mutum za su bayyana cewa sai an kawo kuɗin fansa, idan kuma ba a kawo ba su kashe shi. Wani zubin ma sai an kai daga baya kuma duk sai su bi mutane su kashe, wanda irin hakan baya kyautuwa kuma ana ci gaba da daɗa taɓarɓarewa a cikin ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai a zantawar da Bello Turjin ya bayyana cewa ya daina ta'addanci, kuma 'yan garin nasu sun bayyana cewa Bello Turji fa bai daina ta'addanci ba. Allah ya sa mu dace. Kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka, ci gaba da kasancewa da ita domin sake samun sabbin